Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, yan uwa, kuna yawan complain na cewa ba a tura muku card ɗinku a Bitget ba, kun tura card a Bitget ba a tura muku shi ba. So, ku kwantar da hankalinku, har yanzu ba a gama tura card ɗin zuwa Bitget extent ba. Ya kamata a ce ku natsu ku kwantar da hankalinku. Wani ma in ka bincika sai ya ce maka yanzu nan aka tura maka shi. So, ku yi haƙuri, ba a gama turawa ba. So, me yake da suna? Duk wanda ya san Adam Muhammad, so ku je ku duba shafin shi na Facebook, shi ma yana magana cewa ba a tura mishi ba. Amma sai ku ga waɗanda ba ma sun wani damu da abun ba dai shi da ake tunanin ya tara fiye da duk inda ake tunani. Shi da kanshi ya fito ya ce shi ma ba a tura mishi ba. So kwantar da hankalinku, abin ba a gama tura shi ba. Ku kula da cewa na ɗaya ba extender guda aka tura ba, sauran extenders ma ba a fara maganar su ba wai da ku musu uzuri. Insha Allah marabi na tabbatar da cewa kowa za a tura mishi nashi, kuma kowa zai ga abin da ya tura. Sai dai ba wai complete abin da ka tara za a tura maka ba. Me yake da suna? Za a tura maka ne kamar waɗanda suka dan tsufa, irin sabbin tax ɗin da aka yi, ba lallai su tura shi ba. Duk wanda aka tura mai zai duba, ba duka aka tura mishi ba. So ba tura mishi na wannan karon ba. Wannan shine, Allah ya samu dace.